Yauwa a nan kuma kamar yadda ake gani wato tsari ne na yadda ake koyar da karatu. Kowace madda akwai tsarin da ake koyar da shi. A nan mun ɗauki misali daga ɗaya daga cikin maddoji da muke koyarwa. Wato mun ɗauki misalin madda ta fiƙihu. Ya maddan zai kasance, ya za a koyar da shi kowane sati. Kamar yadda za ku gani a nan mun raba sati, muna da sati 16. A cikin wata 4 muna da sati makonni 16 na karatu. Kowane mako muna da awa biyu kowane mako. Kuma a cikin awa ɗaya, a kowane awa ɗaya za mu yi maddoji guda 3. Wato a cikin awa biyu za mu yi maddoji guda 6. To anan misali ne na ɗaya daga cikin maddoji, yadda tsarin koyar da shi zai kasance a kowane sati. Misali, ga madda ta fiƙihu. Abu na farko sunan madda shi ne fiƙihu. Kuma mataki na karatu wato firamare ne wannan. Almarhala as-saful awwal al-ibtidai, firamare ne. Sannan sai wato adadin satin da za a yi ana wannan karatun a cikin zango a cikin wata 4. Muna da sati 16. Misali, ga shi nan kamar yadda aka rubuta, sati na farko muna da awa 2. Satin farko awa 2. Kuma a cikin awa 2 nan me za a karanta? Za a koyar da muhimmancin ilimin fiƙihu a satin farko. Saboda shi ɗalibi ya san me zai koya tun daga farkon zangon har zuwa ƙarshen zangon. Me za ka koya duk yana hannunka. A satin farko za a yi bayani game da muhimmancin ilimin fiƙihu. Sannan idan aka dawo sati na biyu sai a shiga bayanin menene ɗahara. Sati na 3 za a yi bayanin rabe-raben ɗahara. Sati na da ke biye da shi na 4 kenan za a yi bayani akan ruwan da ake yin tsarki da shi, ruwa mai tsarki wanda ake tsarki da shi. Sati na 5 bayani ne akan najasa. To haka har a je ƙarshen sati na 16 wanda shi ne yake bayani akan abubuwan da ke warware alwala. Idan aka je ga wannan satin aka kammala, to an kammala zango daya bangaren fikihu. To haka hadisi ma akwai adadin hadisan da za a karanta a zangon gaba daya. Qur'ani ma akwai adadin iya inda za a karanta a wannan zangon. Haka bangaren lugha arabiyya wato larabci kenan, akwai adadin abubuwan da za a koya a cikin wannan zango din, shi ma duk akwai shi a rubuce kamar yadda aka yi wannan. Wannan kashi ɗaya ne daga cikin wato maddoji da za a yi guda 6 ko 7. Kowane madda yana da nashi. Fiƙihu yana da nashi, wannan shine na fiƙihu. Hadisi ma yana da nashi. Lugha ma akwai. Haka sira da dai sauran maddoji gaba ɗaya, kowanne yana da tsarin yadda za a koyar da wannan darasi din a cikin wannan zango. Idan aka kammala wannan sai kuma a je mataki na gaba wanda karatu zai sha bamban. Kowane zango karatu daban ne, kowane zango karatu daban, har a je wato zango na ƙarshe, aji 6 kenan.